tare da kai imama Abdul Jabbar, daɗi da wuya imamu ba ma ɗarɗar. Muna tare da kai imama Abdul Jabbar, daɗi da wuya imamu ba ma ɗarɗar. Dukan lamura kai nake kira alƙahar, na zo ni gare ka aka zan ya sattar. Don Fatima Zara don Ali Baitul Adhar, don ɗaha Rasul ka kara Abdul Jabbar. Muna tare da kai imama Abdul Jabbar, daɗi da wuya imamu ba ma ɗarɗar. Ninka salati ga wanda bai geji ba, sa ahlul baiti shirrafa zul qurba. Zahra'u Ali kamar su ban samu ba, Hassan har da Husainu ku nake bi dodar. Muna tare da kai imama Abdul Jabbar, daɗi da wuya imamu ba ma ɗarɗar. Muna tare da kai imama Abdul Jabbar, fagen kare Rasul walla ba ka ɗarɗar. Hadisan da su soki shugaba na mukutar, Maulanmu ya ce duk sai mu yarda su akar. Muna tare da kai imama Abdul Jabbar, daɗi da wuya imamu ba ma ɗarɗar. Hadisai da yawa Bukari ya fidda su, mai san manzo da ya ji rai zai so su. Maulanmu ya binciko ya raddi kansu, ya ce ƙarya an kai wa manzo mukutar. Muna tare da kai imama Abdul Jabbar, daɗi da wuya